Da na sani ke yace. To me amfanin abin da za ka yi sannan ka zo kana da na sani? Biliya biyu ne. Da na sani. Da ban yi roƙon wani da ba Allah ba. Da na sani. Da ban kai na inda ba a kai ni ba. Da na sani. Da ban bar sirrika na kan titi ba. Da na sani. Da ban sare da wani ne zai min ba. Da na sani. Da ban tamkawa duka zancen sun ba. Da na sani. Da ban furcin da za ya zama aibu ba. Da na sani. Da ban je inda ba a aike ni ba. Da na sani. Da ban buɗe su dukkanin sirri ba. Da na sani. Da na sani. Mugun zance mai sa waɗansu in kwace. Da na sani. Lalura ce ta sanya har gani mauce. Da na sani. Da na sani. Ka san wa za ka bai wa labarin sirrin naka dan uwa. Sannan ya dace da ka san waye zai zama ka garkuwa. A kwana tashi wanda ke san ka da gaskiya bai mantuwa. Shi ne zai maka uzuri dan ya san shani na rayuwa. Sirrin kai zama nashi domin darajar ka ta kara hauhawa. Wannan shi ne da siffar masoyi wanda ba za ya buya ba. Da na sani. Da ban yi roƙon wani da ba Allah ba. Da na sani. Da ban kai na inda ba a kai ni ba. Da na sani. Da ban bar sirrika na kan titi ba. Da na sani. Da ban sare da wani ne zai min ba. Da na sani. Kyale na ɗan adam shi lamarin duniya sai an yi shan fama. Da